cikin bidiyon yayi tsayi ba, Arbitrage kawai sayan dala ne a farashi mai sauƙi da kuma sayarwa zuwa a Binance, wato farashi mai tsada. Zaka saya da sauƙi ka sayar da tsada simply saboda riba kenan. So yau update da na kawo akan wani wallet ne wanda kaman Kuda suke, kaman Chipper Cash, kaman sauran su Palmpay wanda kuka sani. So su suna da card nasu wanda yana aiki akan Arbitrage kenan. Wanda card nasu yana aiki akan PYPL, yana aiki akan Roko, yana aiki akan Binance ma direct. Amma dai yana da rikici akan Binance, yafi aiki direct akan PYPL. So yau zan nuna mana yadda zamu yi amfani da wannan wallet ɗin sannan mu karɓa katin su, sannan da ma yadda zamu yi amfani da su wajen samun riba kenan. So kamar yadda kuka sani dai idan har dala ta zo